الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أنقوى ما سكالو دسواريمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da sake haduwa a cikin shirinmu na dausayin sunayen Allah inda muke tattauna sunayen Allah muke magana game da sunayen Allah muke fidda wasu ma'anoni daga cikin sunayen Allah kuma muke son mutane su san wa'annan ma'anonin kuma su bauta ma Allah akan sun san wane ne Allah. Ana sanin wane ne Allah ne ta hanyar sanin sunayen shi da siffofin shi. Wannan shine shiri na uku kuma a cikin wannan shirin za mu yi magana game da a dunkule yadda ya kamata ka san sunayen Allah. Wata me ya kamata ka sani game da sunayen kafin mu zo mu dinga kirga su Allahu Ar-Rahmanu, me ya kamata ka sani game da wa'annan sunayen. Na farko ya kamata ka san cewa sunayen Allah kulluha husna, dukkanin su kyawawa ne. Allah baya da wani suna da baya da kyawu. Dukkanin sunayen Allah ba wai kyawawa ba, mafi kyawu. Yan ce husna ala wazni fu'ula, watan sigatu tabligh ne na mace. Sunaye da larabci jam'in sunaye mata ne, in hiya illa asma'un sammaitumuha. Don haka sai Allah ce walillahi al-asma'ul husna. Namijin husna shine ahsan, shine ala wazni af'al. Unsan shi shine fu'ula husna. Don haka sunayen Allah ba kyawawa ba ne, mafi kyawu ne dukkanin sunayen Allah. Ba wani suna da ya kai kyawun sunayen Allah, wanda ya kamata ka sani kenan. Don haka sunayen Allah kyawawa ne, matuƙa kyawu, wanda sun fi kowaɗanne sunaye kyawu, sun fi kowaɗanne sunaye ma'ana. Abu na biyu cewa sunayen Allah alamun wa ausaf. Sunayen Allah sunaye ne kuma siffofi ne. Zai yi kai sunanka kaza amma bai da wani ma'ana ko baka san ma'anar sunanka ba. Zai sunanka Jabiru, Jabiru yana da ma'ana amma kila kai baka san ma'anar Jabiru ba. Zai yi sunanka Yaqubu, Yaqubu yana da ma'ana kila kai baka san ma'ana ta ba, ko zai sunanka Tanko, kila Tanko baya da ma'ana. Sunayen Allah ba haka bane. Sunayen Allah dukkanin su sunaye ne sannan kuma suna da siffofi. An ce Ar-Rahmanu ana nufin Allah sunan shi Ar-Rahmanu. Bancin haka sannan kuma Allah mai rahama ne, don haka yana da ma'ana. Yan ce as-sami'u, sunan Allah ne as-sami'u, kana cewa ya sami'u ka taimake ni, ya sami'u ka bani, kuma yana nufin mai ji. Don haka yana da suna ne kuma yana da ma'ana cewa mai ji ne. Yan ce ar-razzaqu, yana nufin sunan Allah ne, kamar ka ce Allahu, ud'ullaha aw ud'ur rahman, qul ud'ullaha aw ud'ur rahman. Kana cewa ya razzaqu ka taimake ni, ya razzaqu ka kawo min agaji, ya razzaqu ka bani. Sunan shi ne Allah, a razzaku haka ne sunan shi, sannan kuma yana da ma'ana cewa mai azzittawa ne. Don haka sunayen Allah sunaye ne suke kunshi da siffofi. Ka'ida ta uku da ya kamata mu fahimta game da sunayen Allah, ba su da iyaka. Sunayen Allah ba 99 ba ne. Sunayen Allah ba su da adadi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana addu'a yana cewa la uhsi thana'an alayka, ba ni ya kididdige yabo gare ka, kuma ana yabon Allah da sunayen shi ne. Ranar alkiyama idan annabi yayi sujuda yana neman ma mutane ceto, sai ce sai Allah ya sanar da ni wani yabo da zan yi mishi wanda ban san shi ba yau, kuma ana yabon Allah da sunayen shi ne da siffofin shi. Sai wani ya ce to annabi ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, Allah yana da sunaye 99, man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Sai mu ce ba cewa yi sunayen Allah 99 kadai ba, cewa yi Allah yana da sunaye 99 wa'anda wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Don haka sunayen Allah suna da yawa, amma cikin su akwai wa'anda duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Kamar ka ce na tanadi naira 100 ga duk wanda ya yi abu kaza zan bashi kaza, baya nuna kuɗinka gaba ɗaya, baya nuna kuɗinka gaba ɗaya naira 100 ne. Ƙa'ida ta gaba ta ƙarshe da za mu faɗi a wannan shirin shine sunayen Allah tauƙifiya ne. Watan baka iya sama Allah wani suna, baka iya ƙaga ma Allah wani suna. Allah ya samu suna ne Allahu, Ar-Rabbu, Al-Ilahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, har zuwa sunayen Allah da Allah waɗanda muka sani. Sai ka kai ga wani suna mai kyau, bai ka zo ka laƙa ma Allah, ya ce ma Allah suna kaza zai yi kyau. Yanzu mutum ana laƙa mai title a duniya, ya kai wani sace doctor, a ce kai da ba doctor bane, da aka ce mai doctor har ya ƙara, ya kai professor, a ce mai senator, a ce mai governor, an ƙara mai wani wanda ba da shi aka haifai ba, ƙari ne. Allah tabaraka wa ta'ala ba a yi mai haka a sunayen shi. Allah ba a ƙara mai sunan Allah sai wanda Allah ya faɗi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin littafin Allah ko a cikin hadisai ingantattu. Anan zamu dakata, shiri na gaba zamu ƙara bayani akan wannan ka'idar da wasu ka'idodi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.